Musti Yusuf TV duniyar nishadi. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Yanda kunne ya ji haka zuciya ke aunawa, da raina da rabuwa na zaki ganewa, ni da ke sirrin juna za mi ɓoyewa, ra'ayi na ke ce kika zaman akan ki suke zakina, da tara sun ba a nisa da wasan zuciya. To bibiya ko inda na tambaya gaba, amsa da ke jiraniya, ma'ana mai haske jin da idanu da zuciya. Don Allah jama'a ku matsa baya, don Allah ku yi matsa. Yanda kunne ya ji haka zuciya ke aunawa, da raina da rabuwa na zaki ganewa, ni da ke sirrin juna za mi ɓoyewa, ra'ayi na ke ce kika zaman